Malam magana da ka faɗa fa gaskiya ne. Ba fa wanda ya yana mu faɗa. Ba ma tsoro. Wai me za a yi wa mutum ne? Ba dai a ce an cire ka daga aiki ba? To in an cire ka daga aiki sai a ce an hana ka rayuwa ko za a kore ka daga garin ne? Da numfashinka da arzikinka yana hannun Ubangiji. Kuma ba a hana dan an zalunci kai magana ba. Dai da manyan suna ciki ba zagi su muka yi ba. Dan me za a cire mana promotion? Wancan gwamnatin ba ta yi mana ba, ta zo da ƙarshe ta mana. Ko me ta yi ya rage nata tsakaninta da Allah ta ji tafi ta riga ta tafi. Kuma dan me isa shi zai zo ya cire mana? Wani kwamiti yayi da ya tabbatar ba daidai aka yi ba. Ya zo yana ta ruguje kayan al'umma, ana ta sace kayan al'umma. Ko mu ma haƙƙin namu an zo an zabtare. Saboda haka an zalunce mu ko babu wanda ya isa ya hana mu faɗa. A gaya mana tarbiyya saboda kai ta shiru wai kar kai magana to kan mi magana sai a zalunce mu, ya zalunce mu kuma Allah ya isa mu yafe maka ba abba, ni na faɗa ba mu yafe mishi ba, duk abin da zai yi wallahi ba na shakkar shi saboda arziki na da raina a hannun Ubangiji yake, bai isa mun komai ba, wallahi bai isa mun ba, kuma ya zalunce mu kuma Allah ya isa. Kuma yau arfa din nan ga ta dai an sauko, wallahi za mu yi ta masa alƙunut in muka sha ruwa muna da azumi a bakin mu, wallahi sai mun masa Allah ya ta gayyara shi. Ba mu yadda ba, zalunci ne wannan. Kuɗin na uwarsa ne ko na ubansa, na ma yi zagi. Duk abin da za a faɗa kuɗinsa ne, grant ne aka turo, ba kyauta aka bamu ba, haƙƙinmu ne. Dan me zai cire mana? Haka ake yi, yayi setting committee man wanda aka kama shi da laifi a cire mishi man, shekara ta 6-7 ba a mun ƙarin promotion ba. Uban waye zai biya ni wancan? Shi zai zo ya biya ni wancan ne? Ya ce ana zare mutane kuɗi, gaskiya ne ana zare mutane kuɗi, to zai karɓo ne ya bamu? Wannan da aka zo aka sa mana ya zo ya cire, Allah ya isa ba mu yafe ba, duk abin da za a yi inda na kusa da shi ma ya ji ya gaya mishi, ya tracing ina gobe ya kore daga aiki. Lokacin da ya kore daga aiki gobe Allah sai ya bani wani. Sai me an faɗa, duk wanda ya ji haushi ya yi duk abin da zai yi. Ba mu yafe ba, Allah ya isa ba mu yafe ba, Allah ya isa ba mu yafe ba, Allah ya isa ba mu yafe ba, duk abin da za a yi an zalunce mu. Ba wani zancen tsoro yanzu a ciki. Malam ka faɗi daidai, ba za a dake mu a hana mu kuka ba. Dan kana mana tarbiya sai a zalunce kai ta shiru kana ta hakuri. Ai hauka ne ma da rashin imani ma da rashin tunani a ce an zalunce ka yau kai shiru gobe ka, shi yasa aka raina mana hankali. Na farko an mana zaluncin ba haɗa mu da aka zalunce mu yan local government da yan subeb, ba haɗa mu da yan secondary ba, yan state ba. Yanzu kuma bawan Allah nan ya kuntata mai da ƙarshe ya sa mana mun dan ji daɗi. Sannan kuma wani azzalimi ya zo ya cire bayan ya gama ruguza mutane, sannan ku ce ba za a yi shiru a gaya masa waye shi? Ai ba mala'ika bane shi, an faɗa duk abin da za a yi. Ku tracing ina, kun san inda nake, kun san da nake aiki, gobe ku zara paper. In kuka zara offer kuka zare ta sai mu bar ku da Ubangiji, kuma sai mu nema a wajensa da ya ba mu je mu nema a wani wajen. Allah ya sake ba mu, mutum bai sai hana mu rayuwa ba. Allah ya isa ba mu yafe ba, kuma za mu ci gaba da masa alƙawarin da Allah ya isa, yanda ya sa mana wannan bakin cikin ana yi gobe sallah, Allah kai ya bashi abin da yake nema, Allah ya tagayyara gwamnatinsa tunda ta zalunci ce.